ai kukan da ba hawaye, yanayi shine yake sa mai karfi zubar hawaye. Yanayi an sani shi ne mai tafiya da sauye-sauye, wataran idan ya sauya ya sanya mutum cikin tsamaye. Corona annobar cikin zamani, corona jarabtar sarkin zamani, corona Allah ya tsare dukan mumini. Farko za na samu kagi sarki rabu mahalicci, mai ikon ya sanya cuta ya sa warka akan lokaci. Makagin san mai har da kasai, mai kyautar da ba tsokaci. Allahu gare ka mun yi roko, tsare mu ga dukkanin macuci. Corona musiba a cikin zamani, corona shari ce cikin zamani, corona addu'a ce za ta yi magani. Allah muka yi dubin salati gurin manzo sarkin halittu, ɗagami na shugaban da kamar rai har da ma matattu. Sa'alin gidansa manzo da sahabbai masu yin karatu, albarkacinsa shugabanmu tsare mu da sharrukan batattu. Corona zuban al'ummar zamani, corona aya ce gurin mumini, corona fushin Allahu mai zamani. Yau al'umma muna hawaye akan sabawa mahalicci, dukan baiwar da ya gare mu mun zamto masu yin butulci. Sannan wasu a cikin mutane gaba ɗaya ba su san aminci, sun manta rabu ne yake yi amma kullum cikin butulci. Corona ishara ga duka mai hankali, corona wazi ce ga mai hankali, corona fahimta sai mai hankali. Ba mai yin lokacinsa sannan yayo lokacin sauran mutane, ka gane duk abin da za ka yi akwai ranar da za a tone. San kai hassada ku gane suna rushe aikin mutane, sannan hassada makami mai suka kuda a zaune. Corona cuta mai tarin haɗari, corona cuta ce gaskiya zahiri, corona sauki zai zo a yi haƙuri. Muna miko kira agun manya aji tausayin talaka, masu kuɗi da masu mulki da kasuwa tallafi ku mika. Ku zamto masu nuna cewa kuna san al'ummar talaka, ku kai haka rabbi za ya yi mu kusa kayyar da babu tamka. Corona talaka na bidar agaji, corona manya ma na bidar agaji, corona Allahu ya yi mana agaji. Gani akan da kabarnar da corona ke yi, tun farko kuskuren da an kai na kyale zantukan masoyi. Musiba in ta faru tokar a shiga kwafi ta duk yanayi, amma wasu sun ɗauka cuta sun kai a gidansu ya za a yi. Corona cuta ce ta 'yan zamani, corona Allah ne kaɗai magani, corona Allah ka tsare mu duk sandani. Muna tuba gare ka Allah, ba ƙarfi muke da shi ba, ba wayo da hankali har dabaru ma ba mu iya ba. Komai sai da kai ake yi, in ba kai ba zai yi kyau ba. A ga zamanin rabbana ka kare mu da duk aikin da ba na so ba, ka yafe dukkan ayyukan barna har ma da masu zamba. Tsare
tsare mu da dukkanin musiba ta zamani da duk annoba, tsare mu da dukkan sharruka har cuta dan baka gaza ba, ka ɗauki wa duniya corona virus ba abin faɗi ba, ni imsani na faɗi ayyukan mu ba za su kai gaba ba, ayi mana dan abin riko daga alkhairi.